Welcome to Makaranta International School Gusau. Ilimi rayuwa mai kyau, ina kira zuwa ga iyaye. Makaranta International School kuje kusa yaran ku. Yara manyan gobe, kar ku sake a bar ku a baya. Kudin arziki na godon ku, ilimi abun kamawa. Yara manyan gobe, wannan taken namu ne. Makaranta International School today muna haskawa. Farko da sunan ka Allah sarki na, ya makakin ummi da abbana, mai yau da gobe mai jibi makagina, ya wanda ya dare safiya rana, roko nake gunka rabbul alamina, kasar kake kalamai na bakina, zan tsara baitika gun ɗalibaina, na yowa ga fannin makaranta murya ta. Yara manyan gobe, wannan taken namu ne. Makaranta International School today muna haskawa. Shi ne ilimi gidan alfarma ne. Kogi mai katafaren girma ne. In ka handama a ciki mai zurfi ne. Kai iya abin da ka nema hairan ne. Wannan alkhairi Ba babba ba yaro kowa ne. ABCD matakin farko ne. lallai matakin farko, Makaranta International School mu ne. lallai ya aibo Muke tunatarwa ga iyayenmu a tura yara makaranta. Yara manyan gobe, wannan taken namu ne. Makaranta International School today muna haskawa. ABCDEFG, ABCDEFG, is
is for what? Is for yellow. Z is for what? Is for zebra. Z is for what? Is for zebra. Daddy finger, mommy finger. Daddy finger, where are you? Here I am, how do you do? Mommy finger, where are you? Here I am, how do you do? Brother finger, where are you? Here I am, how do you do? Sister finger, where are you? Here I am, how do you do? Baby finger, where are you? Here I am, how do you do? Yara manyan gobe, wannan take namu ne. Ilimi rayuwa mai kyau. Muna kira ga iyayenmu a tura yara makaranta domin arziki na gobenmu. Ilimi abun kamawa ne. Allah ya ba mu sa'a da rabo mai albarka. Amin suma amin. Yara manyan gobe, wannan taken namu ne. Makaranta International School today muna haskawa. Mu mun godewa Allah Rabbu mai iyawa, mai iko ga kowa, ya nufa mai iyawa. Yan uwa ku duba, hikima ba ta mu ba, iko ne na Rabba, ba iyawar mu ne ba. Chairman of the school Alhaji Bello Abubakar Fa'ida. Mu mun yaba ma, Allah raka ma. Darakto namu Muktar Umar a gaishe ka. Sanne jarabto, mun jinjina ma. Board of Trustee Umar Muhammad Ibrahim. Mu mun yaba ma, mun jinjina ma. Headmaster Aisha Bello Fa'ida. Mu mun yaba, na jinjina ta girma. Staff teachers kuma zan ambata ku. Kun san ba zai yiwu ba a ce na manta ku. Fatima Ismail mafara na gaida ki. We must say thank you, auntie. Mary Spopiabo, Mary Sanninki. We must say thank you, auntie. Mansur Umar kai ma a gaishe ka. We must say thank you, uncle. Muallim gaishe ka kai ma mun gode. We must say thank you, uncle. Yara manyan gobe, wannan taken namu ne. Makaranta International School today muna haskawa. Tammat bihamdillah nan zan huta. Sai wata rana yan makaranta. Rogo nake yi ya ala inganta. Rayuwar ku ta yi annuri mai tsafta. Wannan waka wanda ya tsara ta 080 namba ta 3695 kun ji ta. 2747 ne karshen ta, sa kira zan dauke ta. Yara manyan gobe, wannan taken namu ne. Makaranta International School today muna haskawa. Ilimi rayuwa mai kyau, ina kira zuwa ga iyaye. Makaranta International School kuje kusa yaran.